Ni kaina sai da na jima kafin magana ta zauna a raina. Ta yiwu shi ma baba ya samu irin haka. Dakata, shiru. Kallon mutanen banza kike yi wa duka sojoji? Kada ranka ya ɓaci Surya. Rufa mun baki. Dan mutum soja ne sai ya gamsar da kowa kan aikin sa? Dan Allah kada ka ji haushi Surya. Haushi kamar ya kan ji haushi. A tsana ke na tambaye ki kalle ni mana. Kenan ne magana da babanki sai na gamsar da shi akan aikina na soja? Ku dai yi magana tukunna dan Allah. Cikani, matsake. Kenan ne magana da shi in ya amince da kyau. In ya ki amincewa fa? In ya ki amincewa sai me? Me yasa kake ganin ba zai amince ba? Ba na son kwana kawai ki amsa. Surya kana matse min hannu. Ki ba na amsa yanzu nan. Dan Allah ka sake ni. Sai ki amsa min tambaya ta tukunna. Ka sake ni Surya. Barsha idan bai amince ba sai me? Sai me? Ka manta da ni. Sai ka hakura da ni. In mance da ke ko? Kenan sai da izinin babanki zaki aure? Ziyara da kike kawo min da izinin sa ne? Surya dan Allah ka da izinin sa kike zuwa waje na? Ka daina wannan maganar Surya. Ke idan raina ya baci zagi nake rurugawa ba kalaman ibada ba. Kai. Yara me ya faru? Lafiya kuwa? Kai, waje ka shigo mun nan. Ka ga Surya. Shi fa kawuna ne. Wannan ba damuwa na bane. Wannan matsalar tsakanin mu ce. Kai, sam ai baka da wata kima. Wai kai baka gane ba ne? Waya. Surya, yanzu kawun nawa kada ka? Hamagon da na mazga watanni 6 da suka wuce. Yau ne zan gagara mazgasa. Kenan ka tuna lamarin da ya faru wancan lokacin? Ta ya zan manta doluwar fuskarka? Shine rannan da na zo gabatar da kaina wajenka. Har da wani jita ce. Jito. Ji wata shashashin tambaya. Wato dama babana ne. Shi ma haka zaka daga hannu ka dake shi. Ba zan yafe maka ba. Har sai ka durkusa ka roki kawuna gafara. Kuma ba zan sake kallon fuskar ka ba. Har sai babana ya amince. Wannan kasar gumin shashashan kuma wai yana da yaya. Abin tambaya anan ita ce, ko yaya wannan shi zai kasance? In dai har sai na durkusa wannan taso nan, ki je na haƙura. Kutume lesi. Ke. Mun rabu.